Assalamu alaikum. Abu alaikum assalam. Yau sannu zuwa. Yawwa. Na yi ni na gajiya. Lafiya kalau. Yawwa ma dan Allah da man wallahi wani taimako nake so kai min dan Allah in ba damuwa. Taimako kamar yaya? Wallahi na kai kimanin kwana 3 da rabi wallahi ban ci abinci. Ni mai ruwa na dan baka ci abinci ba kawai dan ka garo kai da ka ganin kamaye ne kai. Kada kamar ka Wallahi wannan abincin kwalelanka. To taimako wani irin taimako? mu ci tare. Mu ci me? Da Allah wallahi Allah na kai kimanin kwana 2 wallahi ban ci abinci ba da Allah. To bari ka ji na gaya ma wannan abincin wallahi ba za ka ci shi ba sai dai mu je in nuna ma inda nake samowa. To na gode hakan ma yayi. Yawwa. Hakan ma yayi. Na gode. Sani a Na gode. Ka raka ni din. Wancan ai kaman dan gwal ko? Kai wannan kaman ba baby na bane. Amma kai bari dai mu ga bari na gwada kiran shi. Babe. Kai na shiga uku. Yawwa zaka. Allah dan jira minti biyu dan Allah ya uba. Minti biyu. Da Allah ba ni dawo. Dan mutum ba da ka gani wannan kai in maye ne wannan ya kama mutum wallahi sai ya cinye shi har kashin sa. To ina jiran ka je ka dawo. Baby. Tun daga can na ganka sai tantama nake anya kai ne. Ba baby ai ni ne. Wannan kayan kuma fa har ruwa fa yake yi. Ya ne bane baby. Wallahi Allah kin san baby da ke kin san dad ya samu aiki ne kuma kin san ba mu da akan aikin dad ba. Ya ce mu san shigo cikin almajirai da talakawa kin gane mun ga dan duba matsalolin su na abinci haka da matsalolin su na dan kai mai sai taimaka a rayuwa tana yi. Sai Ana son ka da aikin Allah. wallahi Allah baby kwana biyu kuma Allah lafiya kala. wallahi Allah Ni ba shi sa kake burge ni ko? Shi sa kake burge ni akwai ka da aikin Allah kana burge ni sosai. ina ba komai bane Yanzu ba. bawan Allah fi sabilillahi mun yi magana zan nuna ma inda nake samu abinci kuma ka zo. Kamar ya Miya ban gane ba. Ka raka shi samu kin abinci. ga baiwar Allah samu na je ne bara Haka dan na. Allah ka tafi Allah Da Allah ka tsaya yi mun bayani. ha baby kin ji ba don mu ma la Wannan baby kai da ka Zan gani ba faɗa ma Allah a mari zuciyarka. wallahi. Me ce me faru? Samu na je zan ci abinci a bakin bishiya wani ya zo ce min dan Allah ina nake samowa na ce zan Allah nuna ka da aljani ba daɗi Allah ya kare mu na kai baby ya shiga mu rai. to shikenan ni Kaga dan jiyo ka kalle ni dan jiyo kalle ni. Ai ya ga Allah da Allah. Baby wallahi da garin kwakin naira 100 shi wallahi insha Allah. zaka da ka same ni ai. Zaka dawo. Magariyacin banza kawai. Kin ga dakata ni ma na zo akan Akan me? ina son Ni? eh Ana da yadda da ƙari wallahi.